aikacensa. To barka da yamma ko kuma barka da rana. Shi dai da kuka ji sunan kamfanin namu EasyGIS. Idan aka ce GIS ana nufin Geographic Information System. Shi wani na'ura ce da ake amfani da ita, kuma mu mun focusing akan issue na fusion of location and data. Kamfani ne wanda ya yi tunanin cewa mafi yawancin babban abin da ke faruwa a ƙasar mu shine babu abin da ake kira primary data. Shi data wani abu ne da ake amfani da shi, wani kamar kundi ne da ƙasa take amfani da shi domin ta ci gaba. To kuma babu inda aka fi amfani da shi irin a wurin harkar tsaro. Saboda a harkar tsaro ne ya kamata a san cewa komai ka game da shi zaka iya samun definition ɗin wane ne wannan abu. Wato bayanin wannan abu. So idan aka ce ana son a kamo kundi na police misali, akwai abin da muka taɓa kira crime reporting and monitoring system, wanda kamar za a samu kowane police station ya zama kowane police station yana turo report na abin da aka aikata ko mutanen da suka kama a wannan, amma sai an ɗauki GPS location ɗin wannan ita charge office ɗin. To idan aka ɗauki yawa inda take a satellite, to idan aka ɗauke ta a satellite zai iya nuna mana cewa irin unguwa da kuma irin crime, shine irin laifuffuka da ke faruwa a irin wannan unguwar. Idan wannan charge office tana kusa da kasuwa, zaka ga irin salon irin laifuffukan da ke fitowa daga wurin. Idan tana cikin ƙauye zaka ga siffofin irin wannan. Idan tana GRA zaka ga irin cases da aka kai mata. To a wannan ne ake fitar da spatial distribution din wannan crimes din. Rape din daga ina yake fitowa, sannan wani lokaci na shekara ake samun irin wa'annan laifuffukan. A Januwari ne, a tsakiyar shekara ne, ko a ƙarshen shekara ne, ko kuma a lokacin da aka biya albashi ne, ko kuma a lokacin da ba a yi albashi ba. To irin wa'annan bayanan su ne ake haɗawa a creating abin da ke kawo mutane tsaro. Bari in baka misali yanzu. Ya kamata a ce mu yanzu kamar mu kamfanin mu na GIS, idan ka ba mu aiki sai mu ce za mu yi mapping duka wata tasha inda mota take tashi. A wannan inda motar take tashi za mu san kowace mota mun mata fenti, kuma mun sa mata number, kuma mun tabbatar cewa wannan motar mota ce ta tasha kaza. Shi kuma wanda yake direba din an san cewa da shi da kwandastan shi an yi rajistarin ɗinsu a wannan wuri na kaza. So a lokacin da aka ce mota ta taso za ta je wani gari, sai ta samu haɗari, ko kuma yan kidnappers suka tare suka kwace. To sai mu duba cikin kundinmu na wannan abin da muka riƙe muna tattarawa na wannan data din, nan da shekara ɗaya da muka same ta, sai mu gani wace irin mota ce daga kuma wani irin gidan tasha ne aka fi yawan tara mutane. Kaga sai mu yi alaƙin cewa to lalle a wannan tasha akwai wani wanda ke bada information na mutanen da suka shiga mota za su tafi wani wuri. Saboda me? Saboda duk motocin da aka kama guda 3 dukansu daga wannan tasha, me yasa ba a dauka daga tashar wuri kaza ba? Sannan kuma wannan direban muna iya ganowa, sai mu bi shi a hankali mu gano cewa wannan direban kuma sai muka ga ya sai gida, muka ga ya sai wata mota. A dai binciken da ake sai ga binciken ya ma 'yan sanda sauki, ya ma SSS sauki, ya ma al'umma sauki na gano abin da ake kokarin ayi. So abin da ya wahalshe mu kasar nan shine wannan primary data da yake da bamu da ita. Yanzu mota baka iya cewa motar wace ce. Da haka nan kowa na iya zuwa ya so mota, kowa importer ne. Ya kamata a ce duk inda ake sai da mota yanzu, gwamnati ta shiga tsakiya ta tabbatar cewa wane ya sayar ma wane da motar shi. Saboda idan aka yi wani laifi na mota, saboda shi in crime abubuwa ne, akwai shi mutumin da aka zai yi crime din, da abin da zai sarrafa zai yi laifi, da abin da zai sarrafa zuwa wurin da zai yi laifi, da wanda aka yi ma laifi. So in GIS mu abin da muke kokari mu shine sai mu hada wa'annan abubuwan su zama dukansu sun zama attribute din su an samu shi wanda aka yi. Ga misali yanzu kasar America, yau idan aka haifi yaro za a dauki thumbprint din shi, a dauki duka data din shi, in DNA din shi ne ma za a dauka. Kaga koda nan da shekara 30-40 ya zama barawo ko ya zama wani abu, still akwai kundin, akwai wata information nashi da aka riga aka sani, kuma an san magartar da an san suwaye abokan shi. Dan haka ne idan an ce ya gudu a kogi, an san irin mutanen shi na abokan shi da an san cewa yana daga cikin ɗaya daga biyu da za a ce zai kama su. Na biyu shine muka ce information din yadda zai je kai kanshi inda zai crime, saboda ai crime din ba a gidan shi yake yin shi ba. Zai hau mota ko zai hau mashin ko zai shiga jirgin kasa ko zai shiga wani wuri ya tafi. To ya kamata a ji ticket ya gano cewa lalle ya bar wuri kaza zai je wuri kaza. So bayan samun wannan information din, sannan wani makami ya amfani da shi.
bindigogin mu muna da wani abu da yake mana tagin din su mu tabbatar cewa wannan bindigan kaza ne, wannan bindigan wuri kaza ne. Haka shi ma yana da amfani. Sannan shi wanda aka zama victim din, auna ne aka zama victim din, me yasa ya zama victim din, me aka yi mishi a zaman shi na victim din, sannan wani information za a samu a gare shi. So in ka tattara wa'annan abubuwan gaba ɗaya su ne ake kira kamfanin mu yake kokarin kai. Amma in dai wannan bayanin bai maka ba, zan iya ƙara baka wani example kuma. To wannan ai bayani to another example zan iya baka yanzu kuma shine, yanzu ana zuwa ana ɗaukan yara a makaranta. So mu kamfani kamar irin na EasyGIS, abinda muke kokarin mu yi, gwamnati ta taimaka a mu bada mu ma damun mu a yi shine, yanzu misali a ce a yi mapping din duka makarantun nan, kowace makaranta a dauke ta daga satellite, a dauke location ta, a gani a ina wannan makarantar take, sannan ya take tsakaninta da mutane da kuma gari, a farkon gari take, a tsakiyar gari take, a kusa da gari take, a shopping complex take, a kusa da kasuwa take, duk sai ku zo ku dauka. Sannan wannan makarantar ku gane cewa aji nawa take da shi, sannan menene parameter details ɗinta, shine kaman waya tana da an kadanga an kange ta ko kuma kawai bude take wayan. So idan ka tara irin wannan information din, kaga ƙasa za ta iya sanin cewa wanne wurare ne ke vulnerable, cewa za a iya zuwa a ɗauki yara, sai ku kulle wannan makarantu. Idan aka ce wurin karatu, ba sai an ce wurin karatun boko kawai ba, da wurin da za a yi karatun boko da na islamiyya da duk wani abu da za a yi zama an sani. Sannan idan an ce, sai kuma a ce wannan kundin da aka samu, sai a ce to a je a koya ma yara abin da ake cewa drill system. Sai a ce ma yaro, yanzu ga drill an koya muku, kowane yaron makaranta an koya mishi me ake kira drill. Idan kun ji an yi harbin bindiga, idan da rana ne ga abin da ya kamata yaro ya yi, idan da dare ne ga abin da yaro ya kamata yi, idan kun ji an yi ihun ƙato kuma hostel na mata, ga abin da 'yan matan ya kamata ku yi. Kai ba ma a tsaya nan ba mallam, sai a ƙara gaya ma mutane a ce to kuma idan ma an ɗauke ku, ga yadda ake yaro ya surviving idan an ɗauke shi a cikin daji. Ko da ma an ɗauke, sannan kuma wani irin information ne ya kamata ya lura da su, wanda idan an sako su za su taimaka ma su jami'an tsaro da wa'annan abubuwan. Kaga yanzu wannan bayanin da nake, bayani ne kawai nake, ni ba gwamnati nake ba, amma ina ba da bayani ne. Inda a ce gwamnati ta zo tana mutane bayani akwai irin wa'annan abubuwan, sai hankali ya kwanta, sai a san cewa an kama hanya kuma ana kokarin yadda za a yi a samu. Amma tunda wannan Armed Forces Radio ne dama muke ciki, kuma suna sauraron mu su ma'aikatan da kuma su wa'anda suke ganin irin wannan abin ya kamata, so shi wannan irin tafiya na tsaro, to shine nake baka labarin mu kwatankwacin irin yadda mu kamfanin EasyGIS zai iya kawo irin wa'annan abubuwan na sarrafa. To kaga yanzu an yi securing makarantun, na farko ba securing makarantu kadai aka yi ba, sai ya zama an samu wani data mai kyau, mai tsafta, wadda ba za mu jira wata United Nations ta bamu ko wata ƙasa ta bamu ba, wadda ita Ministry of Education za ta yi amfani da ita wurin ciyar da yaran nan da ake yi, samun musu littafai da sauransu, mai akan wata security data da akwai dama ta protection ɗin wayannan yaran. Sannan idan yaro tun lokacin da an yi expelling din shi daga makaranta saboda ya yi rapin yarinya, ko an yi expelling din shi saboda ya faɗa ya farke wani, kaga tun lokacin ya kamata a ce an sami shi wani abin da ake kira red flag, ana bibiyar shi a ga girman shi, zai gyaru ko ba zai gyaru ba, ko da wani abu ya faru, idan wannan abin ya faru yana cikin wannan building din, sai a ce saboda antecedent din shi a rana kaza ya taɓa yin kaza, da haka ne ya kamata a ce kaza. So haka shi ma yanzu misali mu ɗauka yanzu ba ga bindigogi ba, tawwa, to shi ma kamfanin GIS yakan ba da irin wannan alakari na irin wannan abubuwan, sai ya ce okay, to yanzu tunda akwai bindigogi ko ina, kuma gwamnatin nan ta damu kan abin da ke na bindigogi nan da ke yawo cikin ƙasar nan, kuma akwai wanda ta ba su license private suna ɗaukan bindiga. So amma gwamnati sai ta fara san cewa to ni ma kaina a su gwamnatance bindigogin guda nawa ne nawa, da haka na amuri ina guda suke, a samu RFID chip misali, ko wani abu da za a samu wanda za a ce ana tracking wa'annan bindigogin. So wayanda kuma ake kamowa hannun wayanda suka yi fashi da kuma 'yan bindiga daɗi da 'yan bandit ɗin, in an karɓo ta sai a yi tagin ɗinta ita ma, saboda a sani kar a sake mai da ita cikin system kuma a sake sayar musu. Tunda haka al'umma tana tunanin cewa wa'annan bindigogin da sauransu sukan koma hannun jama'a ne, wa'annan barayin, kuma ana sake cutar da mutane. Wasu ma suna ganin ana shigo da su ne ta wurare, to koma ta ina ake shigo da su, ya kamata a ce lalle mun samu sa'a da dama yadda za mu tabbatar cewa lalle ba mu bari wa'annan makaman a hannun irin wa'annan ba. Bayan an gama wannan kuma ga tsari da za ka iya kawa, misali kowa ya san cewa idan aka je aka biya naira miliyan 30 ko miliyan 1 a cikin daji,
duka fulanin da ake karba ake kama su suka nuna cewa an ba su 20,000 ko 100,000 daga cikin wannan kuɗi. Kaga wani ya ɗauko wannan kuɗin me zai da su? Kaga zai shigo da su gari ne ya kwana a hotel, ya sai mota, sannan kuma ya sai gida. Ka kamata a ce gwamnati ta tabbata cewa wa'annan abubuwan bata tabbata ba wanda zai iya sayan wannan abun a yau a cikin garin ƙasar Najeriya ba tare da gwamnati ta sani ba. Saboda in tana da irin wannan kundi za ta ga pattern da yake connecting din ransom inda ake biya da kuma cinikayye da ake yi a waje. Da haka nan sai mota sai gwamnati ta kwashe wannan, ta kwace shi hannun masu saida, ta ce ita wannan change of ownership da ake yi na mota ya zama akwai platform na gwamnati wanda dole sai ka bi. Yanzu ba akwai BVN ba wanda ke nuna cewa kowace mota ko wani account na banki na wane ne, to shi ma ya zama akwai wani BVN na gidaje wanda kowane gida aka nuna a Najeriya an san gidan wane ne. To in kuma zai siyar, in zai siyar kuma sai gwamnati ta baka permission din sayarwa. Kuma kasar waje ma idan zaka tashi ka je kasar waje ka siya, ya kamata a ce mun yi sanin bilateral da mu da kasashen waje cewa idan dan Najeriya ya zo wurin ku zai sayi gida a Dubai ko zai sayi gida a abin nan, akwai clearance da ake bashi a nan Skumol ko a nan EFCC wanda cewa ba barawo bane daga Najeriya, mun san shi, mun san yana business, ku sayar mai gida a Ingila. halak malak din shi ne. Amma idan ya zama na kuma duk mun kin wa'annan abubuwan, to wannan tashin hankalin da muke gani a gaban mu babu yadda za a mu cire makamansu. Su wayancin kasashen suka zama lafiya, ganin suka yi wa'annan abubuwan suna da amfani, suka riki wa'annan abubuwan 100%. Yau idan ka je ka yi laifi a ƙasar America ko a ƙasar Ingila, babu wanda ma ke fara tambayar kai dan wane ne, ko daga wata jiha kake, ko wani addini ne addininka. Ka yi laifi, sunanka mai laifi, za a yanke maka hukunci daidai da wanda kuji kura banka da shugaban ƙasa. Amma ba ku canza ƙasa, ku canza tsarin al'umma na duniya sannan kuma ku zauna lafiya. Idan ana son zama lafiya, tsarurrukan abubuwa ake yi, is deliberate. Shi ci gaba da development da gangan ake yin shi, ake da gangan da niyya, babu accident, ba miracle. Idan yau kuka shugaban ƙasa ba ku jin daɗin shi, to canza shi ku kawo wanda kuke daɗi, aiki ne ku za ku yi da kanku. Babu miracle, babu president by chance, sai ku same shi by chance sai ƙasar ku ta gyaru. Sai ƙasar ku ta gyaru. Ba haka nan. Ku za ku yi tunani, ku yi aiki, ku yi tsari, ku yi projection nan da shekara 100 me kuke son ƙasar ku ta zama. Shi maganar da nake magana yanzu, misali in ka je kan titi yanzu akwai ma'aikatar gwamnati da ake karanta Federal Road Safety, wadda ya kamata tabbata titunan mu sun zama da secured, kuma mutane sun yi tafiya daga gari zuwa gari cikin kwanciyar hankali. Amma a gaban ka zaka je ka isko mota irin wadda ake kira golf, mutum 9 ko mutum 10 a cikin motar, a gaban motar kadai zaka isko mutum 3. Haka suke biwa, akwai 'yan sanda akwai hanya, akwai road safety akan hanya, amma haka suke zuwa su nuna wucewa a gaban su, kuma doka bata hana su yin abin da suka. Na taba ganin mai huduma a gaba nan inda direba yake da hagunsa aka raba wani. To kaga abu guda biyu suka faru. Na farko, ita gwamnati ta yi failing ta tabbatar ran mutum rai ne mai amfani. Bai kamata a bar mutane sun hau wannan titin ba, saboda gwamnati bata kula da wannan damar da ya kamata mutane samu. Shi kuma mutum ya kamata ya zama ce ni ba dabba bane, ni mutum ne. Yanzu misali ni da na yi karatu da kai karatu, idan muka je aka kawo wannan mota aka ce a sani abu, ba za ka shiga ba, ni ba zan shiga ba. Amma wanda yake shi kuma an bar shi ba a mashi wannan gata ba, kaga dole shi ya shiga cikin irin wannan. Yanzu misali nan garin Abuja, kaga babban birnin tarayya ne, ya kamata a ce akwai transport system saboda mu rage cunkoso da yake faruwa da mu a ciki. Amma kaga jiya an yi lancin din traffic radio da zai ga maka inda traffic in ya tare. Makin a fara yin basa-basai wanda za su kwashe mutane motocin su rage akan cikin kan titi, saboda ba wani hada-hada bace ake yi babba a garin Abuja na business. Gari ne wanda yake na gwamnati, da haka nan mutum in ya tashi da safe an san exactly office din da zai je, in ya tashi daga office nan an san exactly unguwar da zai koma. Da haka nan moving din mutane ba zai yi wahala ba, tunda ba wata hada-hada ce daban wadda ke kawo mutane ba. So duk abin sa nake bayanin wayannan abubuwan saboda mutanen da suke swari su gane cewa a daina blaming gwamnati ko da yaushe cewa gwamnati ce bata yi gyara ba. Kuma ita gwamnati da ka dauka cewa kuma tana da haƙƙi na saisaita tunanin mutane. To idan gwamnati ta dauki nauyinta
al'umma suka ɗauki nauyinsu aka haɗa nauyin wuri ɗaya to sai a samu mu dace. Amma idan ya zama na kuma babban abin da nake son gwamnati ta fahimta ko kuma al'umma masu saurare su fahimta, duk wayannan abubuwan da nake muku lissafi za a iya yi, ba za mu iya yin su ba saboda muna tura 'yan siyasa waɗanda ba su fahimci ina ake son a tafi da ƙasar ba. So in ka shirya kuma zaben ka ya zama mara kyau, to duka wayannan abin da ake kiransu dividend of democracy wanda muke kokarin a mana su ma ba za mu same su ba. Za haka idan ka je ka bi dan siyasa saboda wasu kan face ce a fatin su ko da kare aka sa za su bi shi. Saboda yawanci kawai jam'iyyar ita ce. Wai jam'iyyar shi. Manufar ita ce. To kaga ya kamata yanzu mutum ya farga ya yi tunanin cewa shi dan adam ne, bil adama ne, yana da tunani. Kuma duk wasu abubuwa da muke yanzu misali nan studio naku mun ga gashi nan duk kayan aiki alhamdulillah an sa ciki, amma wani ne ya tunani ya kamata a kirkiro wannan abun ya zama za a iya sa shi ya zama shine rediyo kuma zai isa da mutane da suke sauraron mu a kirkire shi al'umma ana son ko da yaushe mutum inda yake a unguwanku ko a layinku idan ka ga akwai problem sai ka fara zama mutum kana tunanin ya za a yi al'umma ta fita cikin wannan lalurar ta samu kanta a ciki. Shine idan baka da wannan dama kuma kana jin yanzu muna faɗin wannan a rediyo ka taba jin kai baka taba jin cewa yaya za ka yi mutane su fita cikin ƙangin da suka samu kansu ba, to a zamanance ana ganin kai baka cikakken zama mutum ba. Akwai naƙasu a tunaninka na zama bil'adama, saboda in kana bil'adama ya kamata kullum ka tashi da safe kana tunanin ina ne zan iya bada gudunmuwa ta al'umma ta bar wannan yankin da ta samu kanta zuwa wani yanki wanda ya fi wannan daɗi. Saboda su al'umma tun lokacin da ake zama cikin dutse a haka suka girma. Wani ne ya dauka ya karbi dutse ya ce to wannan dutsen in na dai mai kaifi ina ganin za mu iya yanka kaza kuma za mu iya kama zomo da shi mu yanka mace. Wani ya yi tunanin cewa ga yadda za a samu wuta saboda idan mun dafa abincin nan muna cin shi danyi zai zama. A haka mutum ya rika tashi yana zama har yau gashi mun zama yauwa. Ya yi aiki da kwakwalwar shi da ilimin da Allah ya bashi. To yanzu mu dan dawo bari dan baka dan misali yanzu. Wayanda suka yi karatu wayanda suke shekara 55 zuwa sama za su saurare mu za su gane abin da nake faɗi. A wancan lokacin makaranta ana ba da ita kyauta. Kuma sai an baka ma wani abu in ka zo makaranta, dan gesha, dan saidin da sauransu duk ana ba mutum ana mishi a makaranta. A lokacin nan ana karanta da su geography, ana karanta su social da sauransu. An gaya musu cewa Najeriya nan gaba mutane za su ƙara yawa. Shi kanshi primary school din da ga an gina musu bai wuce su 12 ne cikin katabarin katon class. Ya san ba su da yawa, amma shugabannin kafin su sun yi tunanin cewa bari mu yi musu wannan manya-manyan makarantu saboda muna ganin za su so. Wanda suka ga ABU sun ga yadda aka ɗibe ta, aka ɗibi katon fili aka yi ta. So yanzu 'yan shekara 55 zuwa sama sun yi tambayar da nake musu, me yasa su ba su yi tanadi ma wa'annan yaran da yau muka gan sun zama mana bandit, sun zama mana tashi hankali ba, me yasa ba su yi musu tanadi ba? Kuma an kai su ƙasar waje sun je sun yi karatu. Da ka je kai kasar waje kai karatu, kaga yadda mutane suke zaune a kasar waje, kaga yadda unguwa take zaune, kaga yadda ake tsari, ka je asibiti kaga yadda asibiti yake, ka gani mai yasa a tunaninka baka dauko wannan tunanin ka zo ba. Yanzu ana kiran ka ƴan labai, to maganar lalaman ƴan labai take. Ai maganar zama ka ƴan labai ko ka zama babban mutum ko ka zo wurin biki a tashi a gaishe ka shine ka shuka al'umma wani abu wanda al'umma za ta girba gobe. So rashin samun wannan shugabanci da bamu samu ba a wurin 'yan shekara 55 zuwa sama, yau shine muke rifin din wa'annan tashin hankali da muke gani. Abin sa nake wannan bayani saboda kayan magana na security. Idan ana magana na security ana zuwa genesis, ana zuwa harkon shi daga ina ai matsalar ta faru. Ita security ba a maganinta a sama, sai an ɗebo inda jijiyar take an yanki, to shine sai a samu sauki. Kamar wani miki ne wanda yawwa ba da wani abu da zai warkar da shi daga can ciki. Shi ba a warkar da shi daga sama. So in ka ce zaka warkar da shi da sama, abin zai ci gaba kuma ba zai taɓa bari ba. To yanzu ya kamata ya ce duk wanda irin tunanin da muke da shi, kullum ina gaya mutane, makin ku rungumi ku ce za ku je ku yi zanga-zanga, ko ku je ku ce ku yi bore, ko ku ce za ku ce gwamnati ba ta yi ba ko ba ta kyauta ba. A'a, kai a matsayinka da kake sauraron mu, me ka fara yi a shagon da kake tunani? Ya ka fara organizing mutane, kana wayar wa mutane cewa yanzu siyasar a bani kuɗi ta kau, siyasar sai jam'iyyar mu ta kau. Duk mun gwada daga 1999 zuwa yanzu, duk mun gwada. Yanzu mu fara tunanin irin yadda za mu cire kanmu daga ungoyinmu, daga coci-coci ɗinmu, daga masallatanmu, daga ungoyinmu, mu gyara mutane zarata.
wa'annan mutanen ko da ba su da kuɗin yin fasta za mu musu fasta mu dage musu sai an zaɓe su. In ba su samu babban fati ba ko a ƙaramin fati mu sa wannan mutumin kirki ya zama abin da zai yi. Saboda me in ba mu yi diluting system ɗin democracy da muke da ita ba yanzu to ba za mu fa samu canjin da muke bukata ba. To a haka ake gina al'umma. Sannan shugabannin da suke ganin yanzu ban musu adalci ba kila da faɗin wannan magana, to ku sauka ku je ku samu mutanen mana. Ku je ku shiga cikin gyaran. Tunda in ka ji kamar abin da na faɗi maka tunda nauyi ne, kuma ka ji abin da na faɗi maka bai maka daɗi ba, sai ka kai maka ka ni kuma daga yau zan je in samu yan kwamiti na kasuwa da kwamiti na unguwanmu da kwamiti na masallacinmu, ni ma in shiga cikin gyara. In san a unguwanmu nan ko a masallacinmu ko a cocinmu yaro nawa ne ya gama makaranta, yaro nawa ne zai yi WAEC, yaro nawa ne yake da kaza, mutane nawa ne marayu nawa muke da su, mata nawa muke da ita wanda wannan tashi hankalin aka kashe mata miji ko kuma aka kashe uwayen ga yaran. Sai mu kirga kan al'umma mu ga ya za mu kula da wa'annan mutane, saboda wa'annan yanzu a nake faɗin wannan duk wannan aikin in ba mu yi shi kuma yau nan da shekara 20 kuma shi za mu zo muna confront. Kaga yanzu wancan shekara 20 din da nake maka bayani nan wanda suke shekara 55 zuwa yau, wancan aikin da suka ki ba su yi ba yau shi ne kawo mu inda muke nan muna shan wahala. Ana ta yin abu a guri ɗaya ke. A wuri ɗaya. So yanzu kuma in ka duba irin yawan IDPs inda kadai muke da su yanzu, IDPs kadai da mutanen da aka kora tun daga Niger, ka haɗo Sokoto, ka haɗo Borno, ka haɗo Maiduguri, da wanda aka yi Adamawa, da wanda abin da ke faruwa a kudancin ƙasar nan, da irin su na South East ɗin da ke faruwa sauransu. In ka haɗa marayun gaba ɗaya, yanzu muna magana da wanda aka kora da wa'anda aka suke marayu, kila a ce mutum miliyan 10. Ƙasa nawa ce a duniya suka fi mutum miliyan 10? Kaga ana magana maka ƙasa mutane ne kamar al'umma da ta kai ƙasa. In ka ɗauki wa'anda suke gudun hijira yanzu da tashi hankalin da muke da shi, to yanzu ka duba almajirai kadai yanzu da muke da su akan titi yanzu guda nawa ne. Kaga su ma it runs in millions. So kuma za su girma babu tausayi a zuciyarsu, babu so, babu jin kai, kuma za su zama 'yan siyasa da wasu daga cikinsu, kuma za su kama madafan iko, kuma za su murguna mana, kuma za mu sha wahala hannunsu. Saboda can ba a masa ba a masa adalci ba, ba a gina shi ba, ba a kuma tada shi cikin wannan soyayya ba. Daga shi sai ƴaƴansa sai matarsa. Kuma abin da yake faruwa da mu, ayyahi yawanci yanzu duk wanda ka ganshi yanzu babban mutum, ka ganshi ba abin da ya hada shi da al'umma, to za ka ga wani kunci ne ya zo da shi, ya samu gwamnati, ya zama bai iya taimakon kowa sai dai daga kalmar baki ta ƙarya. Amma a zahiri za ka ga ko foundation baya da shi wanda yake taimaka mutane su ci gaba. Yanzu ai zaka ji kasar ta yi shuru, duk wannan kashe-kashen da aka ji, ka taba gano na association ya tashi ko kuma wasu manyan sun tashi, kai batun na 'yan siyasa da ake cewa elders forum kaza forum, wannan na 'yan siyasa ne, ba su ake magana ba. wa'anda mun san su mutanen kirki ne, genuine mutanen kirki, sun yi ritaya daga joji, sun yi ritaya daga manyan permanent secretary, sun yi ritaya daga sa, duk sun yi aikin gwamnati, sun san inda abin ya lalace. Ko wannan su ko kulle mai ido aka yi, aka ce tsaidan man da corruption a ministry kaza, ko kulle idon shi na kulle, in ya zana bayaro haka corruption bai sake tashi a wurin. Ya san inda zai ya sani, amma yanzu yana jin kunya ya nuna, amma kuma ƙasa tana lalacewa. Duk kunya da kake ji, kamar yanzu su ƙasashen da suka dan fimu irin su Egypt da sauransu, sun yafi yawan irin wa'annan mutanen, suka ɗauki experience ɗin da wayannan mutanen aka sa shi a ci da ƙasar gaba. Yau in ka je Egypt suna yin sabon capital ɗinsu, yadda muke da Abuja, su suna yin sabuwa dal. Kuma su ma sun shiga cikin tashi hankali irin wanda muka shiga, kuma ƙasashen turawa kowa ya shiga cikin irin wannan abin da ya shiga. Amma mu abin da muke da shi shine dole wannan ayyukan sai an san kowa ya ɗauki aikin shi. Su samarin sai an san musu menene aikin su a ci gaban ƙasa. Su wayanda suke shugabanni suke cikin aikin gwamnati sai sun san meye shugaban ƙasa. Yanzu misali nan armed forces ne muke magana ko, kaga a cikin armed forces kowa zai ga kamar cewa duniya na da hankali. Kana babban mutum, kana general, za ka ga ana bin ka komi da oda. In ka shigo bariki za ka ga da oda, inda ake parking nan ya kamata a parking, inda ba a parking mota ba wanda zai parking. Ran da ake maka ritaya za ka ga irin tashin hankalin za ka gani. Kofar gidanka za ka je ka isko wani ya sa mota ya parking ɗinta, kuma ka mai magana ya kunduma ma zagi. Saboda me? Saboda kun gyara nan amma ba a gyara mutane ba. Su kuma mutane ana gyaran su ne a kwakwalwansu. Duk wanda ya ce maka an taɓa samun infrastructure ko development na duniya ba tare da an gyara tunanin ɗan adam ba, ƙarya yake maka.
shi dan adam farko kaifin tunanin shi ake fara targeting, shi ne ake cewa a kawo karatu education. Yanzu na tabbata maka da nake magana nan akwai fulani da ke suware na yan fillo daidai irin wannan fulani da kake ganin su ana amfani da su a bandit da kidnapping, suna nan suna suware na, suna nan cikin Abuja da katabarin gida. Me bambanta su da wancan dan fillon? Karatu. Wannan an sai ta kwakwalwarsa, wannan an sai ta kansu, ya zama gogaggen dan fulani gashi cikin binni kuma bai kama kowa ba. Yanzu ma ga suna a office nan ba za mu wuce gaban su ba wanda zai kama mu, saboda me an wayar da su an musu karatu. Amma sai muka bar gungun 'yan Najeriya manya-manyan garuruwa a cikin ƙauye, muka bar su babu abin da ya haɗa su da gwamnati, babu makaranta, babu addini, babu wani abu. So idan ISWAP ta zo da irin ISIS da Boko Haram da sauransu, sai ya zama kawai an riga an shirya musu tukunar kwasa abincin kawai za su. Ga tattalin matasa barjit a cikin ƙasa. Kuma in tashi hankalin 'yan shekara 55 zuwa sama, ku zan ƙara kiran ku yanzu. Ka zo ka samu kuɗi, ka yi karatu kyauta, ka samu arziki, ka samu komai, ka ɗauki dukiyar nan ka manna ta hannun yaronka, ka ɗauki ta makaranta na farko ka bashi shi, ka ɗauki wannan kuɗin ka danka mishi, ka ba shi manyan motoci, ya zo yana yawo akan fuskan waɗannan yaran da su kuma aka hana musu karatu. Ka yi biki yanzu a lokacin social media, ka yaɗa bikinka, ka ce ni ne minista wane, ga irin diddiri da aka yi na biki, wanda an san cewa kafin ka zama wani din nan an ɗauke ka mutumin kirki, an ɗauke ka mutum mai son al'umma, an ɗauke ka mai son mutane su ci gaba. Amma yanzu gashi inda muka samu kanmu akai. To kaga kana koya mutane su samu wannan kiyayya a cikin zuciya, su gina wani abu na rashin so, wanda shi kuma wannan abin daga wani yazo ya ce musu zo mu je za mu yi wani kaza a illata shi, kaga zai shiga ciki. Amma idan ka zama mai taimako, ka zama mai son mutane su ci gaba, ko da wata rana an zo an ce musu zo mu kama wani, za mu yi kidnapping, shi a'a ba za ka kama mana wani ba. Ya za a kama wani? Ai duk unguwan nan ba mai taimako mu unguwan nan irin wani. Daga nan ma zai koma ya je kai kara ya kai police cewa fa wani a zo a kama shi saboda yana ma kokarin ya kama wani. Kaga shi yanzu kishin ma ba kishin kasa bane, but kishin wani wanda ke taimakon shi za a kai mai illa, zai sa ya tona asirin ma gaba ɗaya da ake shirya za a yi abu. So amma idan ka zama kai unguwa kai kadai ka san kanka, kana ma samun kuɗin, kana dan tudun wada ko kana dan wani, ka tashi ka koma jiyari. Wato ka fita daga cikin, so kaga ka samu mutane, to kaga shi a tunanin shi yanzu wanda ke kallon ka sai ya fara jin bakin ciki cewa lalle kai baka son su. So idan wani abu na rashin daɗi zai same ka, sai kowa ya rika jin daɗin wannan abin na rashin daɗi ya same ka. To shi yasa ake kula da tunanin al'umma, ya zama gwamnati tana da kataɓarin ministry, kuma ta samu mutum wanda ake kira kamar yanzu National Orientation Agency inan ko wani abu, ya zama a'a suna da program wanda directly zai shiga kwakwalen mutane, ya canza 'yan Najeriya daga zaman su 'yan zama zaune zuwa ana su fara filin cewa su citizens ne. Sharrukan rani lokacin ɗariya Allah ba zan da cutawa. Rabana ka tsarki iyaye na awon da zamani su zamo sarki ya Allah ba su ka kai cewa. Rabana ka tsarki kan ne da sharrukan kanni ya zamo rodin duniya abai hallakan suwa. Allah ba zan yi cuta ba, Allah ba zan yi wauta ba, Allah rabana ka tsarki masu yana da wanga zamani ya zamo magawata na masu rodin duniya abai hallakan wuta na masu dingine shi ba. masu sauraro ana tare ne da gidan rediyon rundunar sojojin Najeriya, wato Armed Forces Radio, mai yada shirye-shiryensa akan mita 107.7 akan zangon FM. Kuma muna nan a cikin shirin nan ne na gyara kayanka, inda muke tattaunawa da shugaban kamfanin Easy GIS Alhaji Ibrahim Hussein Abdul Karim.
a yanzu za mu buɗe wato layukan waya inda za a iya samun mu akan lambar waya kamar haka, wato 0800 26 0 0 7 4 18 ko kuma 0800 63 96 36 46 zan maimaita wato 0800 26 0 0 7 4 18. Wana gaga wani sun samu yana kira. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lafiya lau. Mun gode Allah. Wa ke kan layi? To madalla yana jinka. Ya sunan malamin? Na ji jawabi mai kyau ne wallahi. Masha muna hankali sosai. Masha Allah. Wallahi na ji daɗi. To madalla. Ina mun kwata a jera tashi lafiya. To mun gode Allah ya saka. Hassan ne daga Masaka. To madalla Malam Hassan muna godiya. Na gode. Madalla. Na ji wani. To madalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Muhammad Yasir da To Malam Muhammad Nasir kana tare da mu ko? gaskiya ina tare da ku. Amma bayanin da ya yi gaskiya shi ne bayani na gargiyar da mutanen mu ko araban mu ko mun mu za su san me suke yi. Kuma mun ji daɗi sosai Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Amin amin. Allah ya ba mu ikon gane gaskiya da kwatanta gaskiya. Amin amin. Mun gode kwarai da gaske. To madalla muna godiya kwarai da gaske. Madalla. Ta Alhaji Ibrahim, to ga wani yana kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am. To wannan da alama mun rasa shi. Wa alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. An gana da Abdullahi da Abdullahi. To madalla daga barikin ladi ko? Zaki na so. To muna godiya. Barka da zuwan. Yawa kana bin shirin tun farko ko? To madalla akwai abin da kake so ka kara ko tambaya za ka yi wa babban bako? Akan abin da zan kara shi ne akan harkar tsaro din nan. Na'am. Akan community politics din nan da gwamnatin tarayya yake kokarin haddasarwa a jihohin arewacin Najeriya da sauransu. Eh. Wa'annan community politics ne shi ne ingantacce wanda suna suka sani idan aka sa su ne wanda za ka san miyagun mutane da wanda masu so da mara kyau. Eh. In aka sa wa Allah insha Allah ba ga abubuwan a wannan insha Allah za a taimaka wa jami'an tsaro ko ne zai yi a cikin wannan kasa da Najeriya. Eh gaskiya ne. Yawwa. Gaskiya ne. To madalla. Madalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To. Wannan. Hello? Na muna jin ka. Lafiya lau. Ka dan daga muryarka. Ba magana Abdullahi daga nan garin Tawa. To Malam Abdullahi na gajiya. Daga garin aiki. Alhamdulillah. Kana bibiyar shirin ai? Na bibiyar shi. To, me za ka ce? Game da wannan mulki kwanci mu muna goyon bayan shi da yi bisa da To, don haka shi ne wanda ya kamata wanda ya dace. to, Ana zaɓar da kawo suna isha gaskiya ne. To bari mu ɗan wannan kafin mu sake wannan alaji sai ka mana Ba. bayani. ba mu wani Wa alaikum salam. zan koya kokari barkan mu. Barka da kaɗan daga murya. To Malam Ubaidullahi Kubaraci. To muna tattaunawa ne da Alhaji Ibrahim
Hussein Abdulkarim, shugaban kamfanin Easy IJS masu hada-hadar wato harkokin sadarwa da kwamfuta, kuma muna tattauna akan al'amuran da suka shafi tsaro. Mecece gudunmawarka? Amin amin. Ne tambayar da zan babban bako kamar irin kokarin da suke daidai abubuwan nan akan haɓaka ƙasa ne a Najeriya baki ɗaya kuma akan matasa ne dukkan maudu'in nan da kuka tabbo mai albarka. Tambayar da zama babban bako yana fata da wannan abu da yake musamman ma mu a arewan nan muna da da dama, mu ne mafi yawancin su ce kuma mu ne mafi yawancin matasan wasu da waɗanda suke ba su da aikin yi musamman ma kamar mu da muke a karkara wannan irin kokari yake lungu da sako a wannan state da muke da shi musamman na arewacin nan akan kokarin da yake to yana faɗaɗa ne kowanne state suna da wani wuri ne wanda suka ajiye irin wannan kamfanonuwa kuma irin matasan da suke kiba ana koyar da su a bisa kokari kamar kimanin matasa mutum nawa ne ake samun ci gaba akan kokarin da kuke. Allah ya saka da alkhairi kuma wannan gaba ubangiji Allah ya ƙara jagoranci. Allah ya sa kuma wannan abu musamman ma mu da muke a nan jihar Kano muna cikin ƙauye kamar ni da ni kira ku a karkarar nan tamu. Allah ya sa ya zama ci gaban nan zai shigo irin ma Allah ya sa ku kai lafiya ubangiji Allah ya kubara ta haifa bari mu. To madalla, mun gode Malam Ubaidullahi. To Alhaji Ibrahim, ba za mu kiran yayi wannan ana ta kira, saboda haka bari mu takaita da waɗannan domin kai mana ɗauraya akan abin da suka dan ba da gudunmuwa a kai. Kamar wasu daga ciki sun mai da hankali akan mahimmancin 'yan sandan al'umma din nan, community policy, wanda mu ne al'umma za mu yi yawwa, wanda kayi magana cewa dama al'umma su za su tashi tsaye su yi wannan. To amma kuma akwai maganar ka ta farko kan yadda za a fara shimfiɗa wato na'urori na zamani za su taimaka wajen yin wannan ayyuka din. Sannan kuma na shi na ƙarshe kamar Kubaraci ya yi magana akan cewar irin wannan yunkuri da kuke yi akwai yiwuwar faɗaɗa shi zuwa wasu gurare domin abin ya zama cewar matasa da dama tun da su suka fi yawa a al'umma sun rungumi wannan abu, sun fahimce shi. A shekara ta 2012 zuwa ta 13 ina ganin akwai yukarin da su sarakuna suka so su yi da kansu, wanda ma yana ganin ba tare da gwamnati suka so su yi ba, wanda ni na samu zama da shi sarkin musulmi mai martaba, kuma ya tabbatar ya ce yana son su yi abin da ake cewa registration na emirate councils nasu, wanda aka sa sarkin bida da lamidon adama da sarkin birnin gwari su zama su ne pilot scheme din program inda za a yi. Abinda aka so a lokacin ne a da nan za a fara. To lokacin da aka fara mu muka je muka yi aikin na adamawa, tun daga shi kan shi sarki da abin da ake ce musu shugabannin shi masu bi mishi su ne district head kenan ko su guda 33 har zuwa abin da ake ce musu village head har zuwa ward head, dagatai har zuwa 'yan masu unguwa, a yi mafin ɗinsu kowane su a ɗauke number shi da shekarun shi da kuma mutanen da suke kusa ma'aikatan shi, wanda idan ka yi waya baka same shi ba za ka samu wayan ta zama ɗaya daga ciki, sai kuma kowane su ya zama yana da kama abin da ake kira command and control, inda ake kawo sakokuna da yake zuwa ma wannan masarauta a matakinta na dagaci ko na mai unguwa ko kuma na village head. So kowane village head kuma da mai unguwa ko wani mai unguwa sai ya mafin ɗin abin da ake kira household. Ina ganin adama mun yi mafin ɗin almost up to level ɗin ake kira ward heads. Mun samu mun register in ward head guda 2,300 da wani abu, wayannan ward heads din duk gaba daya za mu ci gaba da aikin cewa su wayannan ward heads din sai su fara mutanen da ake kira su household, shine gidaje. A kowane household kuma za a san wani shugaban wannan gidan, yara nawa ne a gidan nan, mata nawa ne, maza nawa ne, nawa suka yi aure, nawa ne suke zaune a gidan. So da ce sarakunan sun samu karfin gwiwa daga gwamnati, an ci gaba da wannan abun aka gama,
to abin da ya kamata a yi farko tun da mu a GIS muna da abin da ake cewa layering, shine dora wani kundi akan wani kundi. Kaga idan ka dauko wannan kaga spatial distribution, kaga yadda mutane suka rarrabu a cikin ƙauyuka, sai ka dauko kuma wanda yake daga wurin police da security, sai ka daura shi, zaka ga garuruwan da babu police, kuma zaka ga yawan mutanen da babu hukuma a wurin su. To idan ka tashi zaka yi community policing, kana hadawa ne da wayannan datan guda biyu, ga datan al'umma yadda mutane suka rabe a cikin garuruwa, sannan kuma ga datan tsaro. To sai ka hada su guda biyu, sai ka ce to su ma'aikatan wayannan da ka hada tare, to in za ka yi dauka sai ya zama ka canza lafazi na daukan aikin da muke da shi yanzu, sai ya koma community daukan aiki ne kake yi. Kowane community sai ka ce kawo mutum guda 10 ko mutum guda 15, mutum 10 ku zo birni da su ku musu training su zama 'yan sanda, su iya harbi, su iya rika bindiga. Mutum 5 daga cikinsu sai ku sa su maybe 2 cikin soja, 1 cikin kaza, 1 cikin kaza, tunda muna da different angles na tsaro. Kaga yanzu a wannan hukuman ko kuma a wannan ƙauye yanzu suna da masu 'yan sanda, masu sa kayan sarki, suna da at least mutum 15. To in ka duba duka ƙauyukan da muke da su misali a arewa, a ce akwai mai wani abu na security, kaga yanzu wayannan guda 5 da ka ɗauke su ka kai soja ko kai su air force ko kai su custom, kaga zai je aiki Lagos amma zai dawo. In ya dawo kuma zai haɗu da wayannan guda 10 da su kuma ba su fita, kuma su kuma suna knowledge in wannan. In suka yi sharing din ideas nasu, za ka ga wannan community naku ayin protecting din shi. Wannan is not a rocket science. Wato abin da ke damun mu, manya sukan ɗauki abu sai a mai da shi complex, sai a ta neman kuma complex a damar malaki, sai ya zama ya yi wahalan ganewa. Mu ba mu gane ba, su ba su gane ba, kuma al'umma duka sun an su gane. Kamata ya a rika ɗaukan abu ana simplifying din shi. Shi bature abin da yake idan ya ga abu na da wahala, sai a ga menene za a yi mishi zama sauki, domin kowa a kowane irin mataki yake ya fahimta. So yawanci ma idan za ka fitar da irin wannan abin ya zama bayani ne za a yi, sai ga a bayanai ma an kasa ma mutane bayani su fahimta. To shi community policing ɗin sai aka ɗauke shi yanzu ana magana shi, sai ka tsammanin wani abu ne jajjirmin mai wahala in za a yi shi. Duk wayannan ƙauyukan da kake magana suna da babban permanent secretary yanzu ya ritaya, yana nan cikin Abuja, bai zuwa garin ne. Ya da wani babban darakta yana nan cikin Abuja, kila bai zuwa garin ne. Ya rabu da garin ne. Da amma a ce yanzu an gano shi lokacin da ake irin wannan decision, an gano cewa wani dan gari kaza ne, shi da kanshi zaka ji ya ce ni ma garin mu ne. Kuma ya san cewa idan aka bar yan ta'adda suka watsa wannan garin, wata rana za a taso a ce ina ne garin ku, ya ce ma yan ku, ya ce ma yan shi ai lokacin kaza mulkin wani aka yi banditry aka kori garin mu. Kaga duka wannan abin ya zama tashi hankali mashi kanshi, ma al'ummar da aka kora, da wanda ya gwamnati lokacin da aka yi wannan gwamnati. Ta haka shi yasa idan aka ce kana cikin gwamnati, ko da kana ganin kai matakin ka na karamin ma'aikaci ne, amma kana da idea da za a ci gaba. Saboda abin da aka lalata aikin gwamnati yanzu shine mai karamin mukami a ministry bai da hurumi ya bada shawara yadda za a yi aiki. Karamin soja yanzu a cikin nan yanzu gidan naku bai da hurumin bada shawara a yi wani abu sabo. Da haka nan dole a bar shi akan wancan tsohon layi da muke kai, wanda kuma tsohon layin ya kasa matsar da mu kan inda zamu ci gaba. So dole ne, shi ne nake kira nace dole ne mu samu samari yara wayanda za su shiga cikin mulki, wayanda they are ready to make mistakes, saboda tsofaffi sukan ji tsoron kada su yi kuskure. Shi kuma yaro zai iya yin kuskuren shi ya gyara kuskuren shi. Sannan irin wayannan abubuwan da ake da su za a yi ta yin committee, mutane na mutuwa. Ya kamata a ce mun wuce lokacin yin kwamiti. Yanzu wannan magana ne maka magana na maka 2013-2014, da gwamnati ta taimake su da kuɗi funding ko da biliyan 1 ne biliyan 2, da yanzu su sarakunan sun riga sun kamo zaren inda abin yake tafiya. Saboda al'umma ce sai ka hada ta, sannan suke security nan su rika fitowa daga cikin mutane. Amma yanzu ka zo ka ɗauki yaro wanda ya tashi cikin garin Abuja, ka yi training ɗin shi, ko ya biya kuɗi an ɗauke shi ɗan sanda, ka ɗauke shi ka tura shi irin wannan ƙauye, ko da zai je cin zalin ƙauyen nan zai je. Shi yana ganin hanyar kasuwa, ya ga hanyar kasuwa, ya ga mutane na fitowa da kuɗi da dukiya, shi ya samu hanyar da zai samu kanshi kuɗi. Amma idan garin ne fa, shi ma ya yi noma, zai tare baban shi, zai tare kawun shi, an yi tare ma bakin titi, wanda ya zo bakin titi ce Bello ya zaka tsaye da ni. Ya san shi dama. Kuma zan ce na ƙin baka, kuma sai na gaya babanka. To tsarin ka gane, al'umma shi mulki al'umma ne, a cikin al'umman nan ake cire shugabanni. Kuma ko lokacin da ake turo annabawa cikin al'umma ne Allah yake faɗi, ce nake cire muku annabawa nake baku.
ba na turo muku mala'iku, a cikin ku nake fitar muku da annabawa. Da haka ne yanzu wani na gani a shi yanzu ba aikin shi bane saboda kauye yake. Wani kuma yanzu yana cikin bini yana tsaki yake ana wannan magana kai ai ba za a gyaru. To in ba a gyaru ba tashin hankalin yazo da kai da kace ba zai gyaru ba da mu da muke tunanin zai gyaru duk sai mun samu kanmu cikin tashin hankali. So rayuwa ta wuce shi dan adam a lokacin da ya fara tunanin shi kadai to ya riga ya destroying kanshi. Saboda shi kanshi ana kiran shi human being ne, social animal ne. Bai iya zama shi kadai, babu mutum duk duniya da ke iya zama shi kadai. Yau duk komai kudinka sai ka samu mai gadi, sai ka samu kuku, sai ka samu direba, sai ka samu nani wanda zai kula maka yaranka. Idan wayannan mutanen suka fito daga cikin ghetto da keta da mugunta cikin zuciyarsu, kai ya za a yi da kai da alinka ku daɗi, kuma ba za ku iya zama ku ji daɗi ba sai kuna da wayannan mutanen. To kaga rayuwarka ta riga ta ta'allaka da talakan Najeriya, duk gaman ka mai kuɗi. Tunda ta ta'allaka da shi dole ne ka bashi rayuwa, shi ma in ya samu rayuwa za ka samu rayuwa. Haka manyan masu kuɗin Dubai suka gani, sai ya zama in ka je bus stop a Dubai ba su zuwa bus stop ɗin su manyan masu garin, amma a bus stop ɗin ma sun sa a sa AC saboda waɗanda za su je su gyara musu gadin ɗinsu kada ya zama ya samu bakin ciki a cikin zuciyar shi wata rana ya ɗauki abin da yake yanka da shi ya maka mishi ko ya haɗa baki da wasu a zo a mai sata. Dalilin da yasa ake kula da talaka kenan. Shi talaka talaka Allah ya riga ya sa talaka ya zama shi ma yana cikin jin daɗin mai kuɗi. So idan ka san cewa wannan yana cikin abin da kake bukata ka ji daɗi, wannan abin zaka gyara shi. Tunda kai ba za ka yi aiki. To ba za ka wanke motar ka ba. Ba za ka yi motar ka service ba. Ba za ka kai kanka makaranta ba. Ba ka yi ƴaƴanka makaranta ba. Duk wa'annan abin da na lissafa kake son ɗanka ya ji daɗi yau. Dole akwai talaka a ciki. Da haka tunda akwai talaka ya zama tunaninka ya lallace har kai tunanin cewa kai zaka zama mai kuɗi amma baka shirya ma talaka inda zai zama shi ma ya samu abin da ake kira basic needs, shine cin shi, shan shi, zuwa makarantar yaran shi da hawa abin da zai hawa, ya zama ya fi karfin wannan. Sai ya zama da shi kuma ya baka haɗin kai, kai kuma wannan falafalan da kake son ka yi da jin daɗin da kake son ka yi ka kwanta baka je an harbi ba kuma baka yi tsuki ba ka ce ƙasa ta lallace. Saboda yanzu ga so sun samu kuɗin su zama manyan mutane amma kullum me ana abubuwa sun lallace, wayar gabanka abin suka lallace. To Alhaji Ibrahim ka koro bayani kuma gashi lokaci ya mana hannun nasa, na wasu ko a da ɗan minti ɗaya wato menene sakonka fatan ga wannan don lokaci ya ƙure mana. To sakona ga al'umma da duk wani wanda yake saurare na yanzu ya gane cewa babu wani gyaran da wani zai kawo maka. Gyara kai ne gyaran. In za ka kawo irin shugaba Buhari so 1000, Najeriya ba ta taɓa gyaruwa ba sai mu kanmu mun shirya cewa muna son ƙasar mu ta gyaru. Sai kuma mun shiga cikin wannan abin da ake kira siyasa, kan mu ji tsoro, kada mu ji cewa ba ta da kyau ko kuma ce an ce wuri ne rubabbe, mu shiga ciki, mu sa mu cikin 'yan sanda, cikin soja, cikin duk abin da za mu sa su, mu zama muna cikin wannan gyaran da muke son mu gani. To madalla muna godiya da wannan gudunmawa da aka bamu. Masu sauraro da haka ne muka zo ƙarshen shirin gyara kayanka na wannan mako, sai a tara a mako na gaba domin jin mu dauki